Assalamu alaikum warahmatullah. So, insha Allah a gurguje zan nuna muku yadda za ku yi amfani da shi wannan extension wallet ɗin. Sannan kuma shi wannan link ɗin da za ku buɗe na IDOX, so da kuma duk wani link wanda za ku buɗe wanda ake cewa ana amfani da extension wallet, to haka ne ake amfani da shi. Firstly abin da za ku yi kamar da na gaya muku dole sai ya kasance akwai Mrs. Browser, sannan kuma dole ya kasance kun yi downloading na MetaMask kun buɗe. So idan kun yi downloading na MetaMask ɗin lafiya ƙalau kun aza extension wallet ɗin, to yanzu yadda za ku buɗe wannan IDOS shine za ku shiga direct a cikin ainihin WhatsApp naku wanda link ɗin yake a ciki. Misali, ga link ɗin nan a nan za ku yi copy nashi. So kuma already wani masu cikin group za ku ga link ɗin na ajiye shi a cikin wannan YouTube channel nawa daga ƙasa. So daga nan za ku yi minimizing sai ku yi searching na Mrs. Browser naku sai ku shiga daga ciki. So idan kuka shiga daga ciki, make sure wannan shi IDOX ɗin baya buɗewa idan ba yana desktop site ba. Kar a manta sai an mayar da shi desktop site. Idan ma ba a ga desktop site ba, kamar da na faɗi za a gan shi tab recent abun nan tabs ga shi nan. To ko ne aka taɓa zai koma can, daga nan za a yi pasting na shi link ɗin da kuka ɗauko. Kamar haka za ku yi pasting na shi nan already kun ga ya fito, kawai za ku danna shi. So already na saba sa shi yasa ya nuna haka. So daga nan za ku taɓa kan link ɗin. So daga nan zai kawo ku kamar haka. To idan ya kawo ku kamar haka, wannan shine leaderboard kamar da kuke gani. To wurin wannan da kuke gani ɗan arrow nan, ɗan da ba a gani, gashi nan wanda ya shige sosai, shi za ku taɓa. Idan kuka taɓa shi, yauwa gashi ya ba ku dama ku yi connecting wallet. So abin da za ku yi shine sai ku taɓa kan wannan na farko, connect to Even wallet. So daga nan zai nuno muku ainihin wallet ɗin da ake buƙata a yi connecting. So idan wanda already kuka yi sauke extension na MetaMask, to lafiya ƙalau ne. Idan kuma kuna da extension na OKX ko kuma na wannan CRTL wallet, to lafiya ƙalau ne. So za mu yi using da ainihin MetaMask extension wallet wanda shi muke da shi. Idan kun duba a nan za ku gan shi gashi ni duk ina da extension ɗin amma kuma ga na MetaMask. So dama duk wanda ya aza extension ɗin ka shigo cikin Mrs. Browser za ka taɓa kan nan ne, to za ka ga extension ɗin ya hayo kan nan. Ga su nan duk wannan wallet extension ne wanda nake da su. So za mu taɓa kan MetaMask. To da kun taɓa kan MetaMask kawai zai kawo ku haka. So yadda kuke gani daga nan zai ba ku dama sai ku saka password ɗin da kuke buɗe shi ainihin MetaMask ɗin da shi. So kuna buɗe shi zai nuno muku connect, sai ku taɓa kan connect. Za ku jira ya gama search, daga nan sai ku ƙara taɓa kan connect again. Yauwa, so daga nan za ku ga zai searching, zai ƙara nuno maka kuma connecting. Daga nan sama za ku ga ya nuno gashi nan verified not verified wallet. So in kun taɓa kan connect ɗin zai nuno muku ku sake yin connecting again, once again. So in kun taɓa kan connecting ɗin again, so daga nan zai buɗe. So ni already na riga na buɗe nawa. Wa'inda ba su buɗe ba, daga nan zai ba ku dama, zai nuno muku wuraren nan inda za ku yi face verification, wanda za ku yi scanning na fuskar ku. Za ku matsa a kusa ga kyamarar. Idan ta yi scanning ta yi rolling za ta ƙara buɗewa. Za ku ƙara matsawa, da kun gama scan ɗin zai buɗe muku kamar haka. Duk dai abin da ya nuno muku connecting za ku yi ta yi kamar da ni connecting ɗazu. So daga nan in ya buɗe haka, in ya yi za ka ganin ya yi human, za ka ga ya green, ya yi verifying kenan, lafiya ƙalau gashi nan. So nan kuma shine leaderboard, higher rank wa'inda suke da higher rank a cikin wannan shi IDOS ɗin, ga su nan kuna gani. So ni kuma ga yanda nake nan, kuma ga abin da na tara a nan. So sai kuma inda za ku yi claiming na taxes, nan wurin point ɗin nan za ku taɓa already da ya buɗe muku, saboda already yana buɗewa za a baka point ƙwaya 50. So sai ku taɓa kan wurin point ɗin nan. Idan kuka taɓa sai ku ɗan yi zooming nashi, to za ku gan su ga su nan. So ga point ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ga su nan, wannan shine daily tax.
shi daily tax ɗin nan kullum ake yin shi, da ka zo kawai za ka taɓa shi, ka taɓa shi ni already na riga na yi shi, yanzu kun ga wannan saura awa 13 da minti 31 zai baka dama ne sai kai click, da kai clicking a nan shikenan ya riga ya yi. Daily tax ɗin sun nuna ƙwara guda ne amma kullum suna bayar da in kana yi abin na ƙaruwa ƙwara 2 ƙwara 3 har sama haka. Sannan za ka yi scroll down, idan kuka yi scroll down za ku ga duk tax wanda za ku yi following nasu Twitter da sauransu. At least dai idan mutum ya yi complete taxes ɗin nan, at least zai iya samun coins 200 zuwa 150. So sai mutum ya riƙe daily tax ɗin nan. Kamar yadda kuke gani gashi nan, yawwa waɗannan duk da kuke gani na riga na yi su. Na riga na yi su ne, abun yana ɗan tsayawa ne. Na riga na yi su ne, so already za ku ga taxes ɗin dai suna daga ƙasa, sai ku yi ƙoƙari kowa sai ya ƙoƙari sai ya yi taxes ɗin nan, daga nan sai a ci gaba da yin daily tax ɗin nan. So shi ne kawai, kafin mutum ya buɗe na gaya muku dole sai an yi face verification. Daga ka gama face verification sai ka zo kan point ɗin nan kawai. So daga ka zo kan point ɗin nan kawai zai buɗe maka, za ka gane su sai ka yi ta following nasu Twitter da kuma wato Telegram. Shi kenan kun gane su ga su nan duk na riga na yi. Wannan in ka buɗe IDOS profile ne, wannan in ka yi following nashi na Twitter, wannan gashi nan kowane cikinsu kana taɓa in ma baka je ba ka yi ba ka dawo kai claiming zai yi duk ga su nan. Wannan su ne tax da za ku je ku yi duka. In mutum ya referral abokin shi zai samu ƙwara 5. Wannan KYC da ake jira kafin a yi mandate nashi a cikin watan 2 ko watan 3 za su ba da ƙwara 100 akan wannan KYC. Sannan in mutum na da wani wallet, extension wallet na Near wallet ko wannan kuma za ka ƙara adding domin ka ƙara samun ainihin tagomashi. To shi ne. Sannan nan wannan gefen da kuke gani shi kuma wuri ne wanda ake yin quiz, wanda za su dinga maka tambaya ne idan kana shiga a duk bayan awa ɗaya. Idan ka samu nasara, in ka ga dama ka yi securing na point naka, in kuma ka ga dama ka ci gaba da bugawa. So kamar yadda kuke gani gashi. So daga nan mutum ya ga dama za ka yi playing nashi, wanda shi zai ƙara taimaka maka ka samu point ɗin da kuke gani. So daga nan za su haɗa ka da wani partner wanda za ka yi wannan game da shi, kamar yadda kuke gani gashi nan what the belongs in Ethereum. So gashi nan duk abin da mutum ya sa in ya ci shi kenan. So kun ga nan gashi na faɗi kenan. Haka za ku dinga gani. So haka za ku dinga gani in ka gama shi wannan dai in ka ci za su nuna ka ci za ka yi securing. So wannan shi ne da ake buɗe shi wannan IDOS ɗin. So sai ku bi shi step by step, idan ba ku gane ba ku ƙara bin shi step by step. Wayanda ba sa cikin group ɗina za ku ɗauki wannan link ɗin ne a cikin ainihin wannan wato ainihin YouTube channel, za ku ɗauke shi a cikin ƙasan YouTube channel, za ku ga na ajiye muku link ɗin da za ku shiga domin ya kai ku yi wannan abin ba matsala insha Allah. Kar a manta a yi like sannan a yi subscribe.